Salati on the mix. Gidan daro na amarya, wani gidan jiro na amarya, ka zama tauraro na amarya, wani gidan daro Hafiz na mama yau kai ne na amarya. Na sanya Allah shi ya min baiwa yau gashi har da jin kawo magana tauraro mai kika da shahu na bisa ga Hafiz an baka ta zama taka harfi daya to na ce kujera wasan gado na manya ne yanzu kar kujera ku sha'anin ku daidai ne girshiki ya san daki mai gona ya kai taki na mama ne zaki na bisa gurin ka ta dace a guri daya na amarya. Na ganin baiwa amma ba kamar Hafiz, na ganin sutura amma ba kamar Hafiz, bangaren nera nan ba irin Hafiz, yanayin haƙuri na san da ba irin Hafiz. Na kira zaki angon na fi sarki ne na mamakan zaki na masoya na nufin togunka a koya wadda take ka fita ya asara wadda ta so ka fita ya dubara na mamakai ne gandun nera baba ga gaira ku kare ki Allah mijin na fi sakana da kamala jaman mu bi rikiwa. Bisa to ki jira ga baitukan ki zan fara bangaren yallo na san da ke sufin fari bangaren natsuwa na bisa kina fari ga mace mai haƙuri mai girmashi da kammala gidan kikin wala in har kika rike Allah ki rike sallah kuma baki jayayya kuma makiyanki sun kasa kuma na bisa lamba daya kamajin ku keke ce daya zuciyar Hafiz kuma ke ce tunanin mai gida miji na mace biyu sai na gabata biyu mai gida da gida na imakin mace dubu wallahi na kikar su zubo hakuri ki tuna da dumo maman kaira ce ke ce sufin fari na ji na mamuto nan zan tsaya na gani sauran al'umma mama mu zauna lafiya dan kina nan lafiya da yaki murna mu ka zo mu a huta lafiya ai kuni ma laitini abokanin ango kuna nan in saka angon Habiba kai daban ne kuma kiyace lasa gane president kai din daban ne na ji masoya na tambaya na ce kana nan lafiya mama ga haidar ya kake akwai amana in ka rike minista ku ne mazan jiya in sula da kai na ka tutiya in su graduation ya kake miji na Hafsat ya ake kashe maza masu lafiya mai jana kai yanzu ya tsaya wai ina mai daban-daban ko daban kai daban kake miji ga Shamsi iya kake na abai na mariya Haruna huta ya kai baban Kamal kai na nufi miji na Maryam jigi na maka huta lafiya Lamina oga ya kake miji na Maryam ya akai maganan labu da
kai take a zuciya kai ta rike nami da sunan lafiya na tuna da hala agaji na kira kudin zama kujira baba Farida kake akwai amana ka sani yar sai baba ya kake na kananan lafiya ta lafiya Nazira abba na tuna mai zamani ke sallama zaka zauna lafiya sahibu daure ne kana nawa kana ki amana mai zamani na gaira nawa zubaira dan alhaji nanan ahira dan alhaji nanan sai da lele shi kake amurki ya lafiya zaman ku dai lafiya lai karo lafiya ando angon Rashida na hoke an Rashida mai gargaji saboda mai nan abin bai da aikana nan zaki na laba koga kake rahama ne mai nan na aboki ina kananan na gabuta lafiya zamanin ki gaisuwa